Kau. Gadara ga mai hali ne, gadara ga mai dukiya ne, gadara ga mai karfi ne, gadara. Kamal dan gidan Hajiya Balaraba Jimaita, babbar ƴar kasuwa da take sharafin kasuwancin ta a ƙasashen ƙetare, musamman Dubai da sauran ƙasashen Laraba. Tana da duk wata hanya da za ta sada kanta da abin da take so. Tana hulɗa da manyan ƴan siyasar ƙasar nan, yaranta biyu kadai. Wannan dalilin ya mata katanga da sake yin aure, domin tana ganin kafadarta ɗaya da kowanne namiji. Yaranta Kamal ya gaji abubuwa da dama a wurinta, daga ciki akwai gadara da tsananin ji da kai. Dukiya kuwa ba abin da ya rasa, yana yin abin da ya so a lokacin da ya so. Ta sanar da shi haka ne kadai zai bambanta shi da talakawa. Thank you.
Okay. How many times sun yi magana a gidan naka da sake da fataliya? Kuna so ku nuna mun cewa bani da ikon sawa ko ana kina cikin gidan nan? Kai hakuri ne ba. Wata kuwa. Da ma ajiyar ta ce ta ga laka ta da shin ka sai rafa mata kawai a gidan nan. Shine abin da zan samu kenan a matsayina. Hakuri. Me yasa kuke dogaro da shi kuke kare doka? Akoreta. Waye ne kuma? Nan ne gidan Hajiya Balaraba ko? Kware ma da ai ne a nan ne. Okay, to suna na Zina. To madalla madalla masha Allah. Yarinyar ma zangaraba dai ba ta zuwa. To to to. Dan baba na ne ya aiko. To ke ina ce a ke ba kuwa ce a garin nan. Kina yar garin nan kina tuki a gidan tsoho na ci da ku da tuki a gidan nan. Ki ce baki san nan gidan ba? Na yata nan ma ba kuwa ce. Yarinya an da bu hoda. Yar gidan dreba an zo ba a san gida ba. Gaskiya ne yaran nan. Wa'annan ƴan matan dole mu kiyaye su. Yan mun sanar da Hajiya ta san yanda za ta yi da irin ku wallahi. Ba za ta yi ba. Ba ki san nan gidan ba. Lalle kuwa. Ina masu gidan suke? Ba ki ga kama ba ne? To idan kana ɗaya daga cikin waɗanda za mu iya ba mu saƙo idan mai gidan ta zo, ka sanar da ita cewa babana ba zai samu damar zuwa ba. Saboda ya tashi da rashin lafiya ciwon ciki, kuma wayansa jiya ruwa ta buga. Kana wurin gyara. Na tsaya na gama sauraron wawancin ki ne don na san wace ce ki. Faɗa miki gaskiya? Kin ji a kanki. Waye kai, me kuma za ka iya yi? Rufe mu kofa. Ina so ka duba list ɗin duk matan da suka bar sunansu a gidan nan. Ka kira mu koda hudu daga ciki. Okay, sai an gama. Hello, Farhana. Lafiya, hello, lafiya. Ki zo ogana san ganin ki. Ina so kowace daga cikinku. Faɗa mun girman san da take min da kuma abin da take yi a kaina. Ina son ka fiye da yadda Bafulatan yake son Samuel da ya gada a wurin mahaifinsa. Sana kuma son isa da kada komai da na mallaka a rayuwa. Ina son ka kamar yadda hanta ke katar jini a tare da ita. Ina maka so irin wanda kusance ba zai taɓa yiwuwa a kansa. San da nake maka ya fi ƙarfin ajiya a zuciya. Na cakuɗa shi da rai da ruhina yadda nake kare da shi. Zan iya yin komai har da baka ka kama shi. Ba zan iya cewa ina son ka ba. Saboda bakina baya yi wa zuciyata ƙarya. Girman san da nake maka ya wuce girman dutsen Odo. Ina jin zan iya komai a kanka har da fasa aure na. Ku ayyu da za ka zo kira na mai hankali. Maganar banza, ni za ka zo ka yaudara da ƴan matan da ka bibbiya? Ni dai ina son faɗa maka idan dai mai gidan ta zo. Ka tarar da ita babana ba zai sake aiki a nan gidan ba.
tarbiyyar da mahaifina ya bani ya koyar da ni kare mutuncina ta kowane hali. Na mare ka ne saboda na lura kana da halin awaka. Gadara ga mai hali ne, gadara ga mai dukiya ne. Kowa ya ba ku dama ku shiga. Kamata ya kafa tambayar me kai muka zo muka ba. Saboda zan yi wannan tambayar. Saboda koda uwarka da kake gadara da ita. Ta tambayi ma'aikatan gidan nan za su samu ansar da za su wata. Kai ka san wace ma'aikata? I want to see you get out. Idan baka bi ni a hankali ba sai na karkace bakin ka kafin na kai ga station. Dama na rabe ina tare da wannan rana sama da shekara biyar da ta wuce. An gaya maka abin da za mu yi. Sai da muka tafi takardar kama ka. Sannan muka zo. Kuma uwarka. Amma na ga kuma ta ce ku faɗa mana dalilin da ya sa ku kama shi. Jiya akwai yarinya da ta zo gidan nan. Sunanta Zainatu. Sun samu saɓani sosai. Jiya aka samu an tura aka shi ta. Aka shi ta? Ai amma aka shi ta. Kuma mun samu hujjoji sauran bayanan ne ke tambaye. Gadara gadara ni karfi ne gadara.